Wai ke me yake faruwa ne na ganki sai ɓata rai kike? Ba dole in ɓata rai ba. Auren wai dole za a mini. Ni kuma ba na son shi. To, ai sai ke addu'a Allah ya sa haka shine yafi alkhairi. Ka taba ganin abin da baka so ya zama maka alkhairi? Ta yaya aka kika san shi ba alkhairi bane? Saboda shi ba shi da wata mamora. Shi kuma wanda nake so na gwada shi ta hanya da dama. Ya cinye jaraba da na mishi. Shi wancan me yasa baki jarraba shi ba? Saboda ba na son shi yasa ba zan bata wa kaina lokaci ba. To ke hakuri, wata rana shi ma sai ya zama miki alkhairi. Ba zai taba zama ba. Ke Allah musiri ce? Wato kin san abin da zai faru gobe kenan. Ban sani ba, abin da ni sani shine da idan har tsautsayi yasa ya aure ni, to wala ba zai taba jin daɗin zama da ni ba. To ke kin gaya masa ba kya son sa? Ya sani, ya san ba na son shi, a gaban shi wanda nake so zai zo sai in bar shi ni kwanta bugun wanda nake so nake kauna. To kawai ki sanarwa da iyayenki. Ba su suka ba shi dama ba? Hadda sun san ƙuruciyar shi mutumin kirki ne me da eh? To kin ga ba auren dole za su yi miki ba. Shawara kawai suke baki ki abin da ya dace. Kuma ni ma ina mai baki shawara da kakki bijirewa umarnin su. Inda kina so ki ga daidai. Wannan ai bayi bane na. Ka yi magana a ce ka bijirewa umarnin iyayenka, ka yi magana kuma su cuce ka ko? Kuma wallahi ko ayo baba na miki wallahi bazan taba auren shi ba. To kuma idan har aka yi auren baban naki kuma bai mutu ba fa? Ai ko mun haifi 'ya'ya 10 da shi. Wallahi na samu dama sai na bar mishi cikin gida. To yanzu yaya zaki da 'ya'yan kenan? Dama ni kadai na je kuma ni kadai zan koma gidan ubana, su ma su zauna a cikin gidan uban su in yaso ya je aure musu can wacce take son shi, amma wallahi ban da ni. Kuma ba za ki tausaya 'ya'yan ba? Shi zai tausaya 'ya'yansa ya je can ya aure masa wacce take son shi ta rike masa yaya, amma ni a'a ba dai ni ba. Yanzu dai kina nufin kin fi iyayenki hankali kuma kin fi su sanin ya kamata. To yanzu dai duk mu bar wannan maganar. Yanzu kina nufin dai zaki je ki auri wancan ku haifi 'ya'ya 10 ki fito ki auri wanda kike so ko? Shi kuma zai ta jiran ki har ki je ki ɗebi wannan shekarun ki haifi 'ya'ya 10 ki fito ya aure ki. Haka kike nufi? Wai Nuru me yasa kake min irin haka ne? Me haka? Allah ya baki hakuri. Ni dai gaskiya nake faɗa miki. Yeah.